za ki yarda da duk batinsa na soyayya ne, ke ma ki amince da kudirinsa na alkhairi ne, wani tasiri ne ba zuciyarki zaune. Ya baki zuciya ta yi duka kyauta autar mama, zan so ki biyar da ki gaya masa kin rage tsada. Ni batun na jaddada ki gwada min za ki mutunta, ki dakata ki ji yan mata, a yau bikin ku muke fata, mu da kun zama yan